Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Za ku ji cewa Ganduje ya sauke Sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu. Wani sanarwa da mai taimakawa gwamnati kan harkokin watsa labarai Salihu Tanko ya wallafa cewa Majalisar Zartarwa ta Jihar Kano ta amince ta sauke sarki saboda rashin biyayya. Sakataren gwamnatin jihar ta Kano Alhaji Usman Alhaji ya ce an sauke Sarkin Kano ne saboda nuna rashin biyayya ga dokokin jihar Kano. Ƙarin bayani na nan tafe, amma kafin nan ga abin da ya faru tun safiyar ranar. Dama tun safiyar Litinin rikicin ya ɓarke a Majalisar Dokoki na Jihar Kano kan yunƙurin da majalisar ke yi na ladabtar da Sarki Muhammad Sanusi na biyu. Rahotannin sun ce rikicin ya ɓarke ne bayan buƙatar da mataimakin shugaban Majalisar Dokoki Hamisu Ibrahim Cidari ya yi cewa ya gabatar da rahotanni da gwamnati da majalisar ta kafa domin bincike kan Sarki Sanusi Lamido Sanusi na biyu. A ranar 4 ga watan Maris ne majalisar ta ce ta karɓi ƙorafe-ƙorafe da suka zargi Sarki Sanusi na biyu da yin kalamai da ba su dace ba a addinin Musulunci da al'adu ba. Shugaban majalisar ya shaida wa 'yan majalisar cewa ya karɓi ƙorafe-ƙorafe ne daga wata ƙungiyar bunƙasa ilimi da al'ada a Kano da kuma wani mutumi Muhammad Muktar, mazaunin ƙaramar hukumar Gwale. Amma bai fayyace abubuwan da Sarki Sanusi na biyu ya yi ba waɗanda suka saɓa addini da al'adu a Kano. Daga nan ne shugaban majalisar ya bayyana kwamitin mako da domin ya yi bincike sannan ya miƙa rahotanni kan batun. To jama'a, za mu tsaya a nan kafin nan a nan za mu tsaya.